Tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Musa Kwankwaso ya musanta zargin cewa yana yi wa shugaba Bola Ahmed Tunubu aiki a ɓoye domin yin tazarce a zaben shekarar 2027. Jaridar Daily Nigeria ta ambato cewa Kwankwaso ya bayyana haka ne yayin wata hira da gidan talabijin na Global TV, inda ya ce mutane marasa hankali ne kawai za su yarda da irin wannan zargin. Ya ce shi da magoya bayansa suna aiki ne kawai domin jam'iyyar NDC. Ba domin wata jam'iyya ko ɗan takara ba. Ya ƙara da cewa duk da cewa Tunubu babban abokinsa ne tun a shekaru da dama, hakan ba yana nufin su haɗa aƙidunsu na siyasa ba. Kwankwaso ya yi kuma zargin makusantan shugaban ƙasa da ɓoye masa haƙiƙanin matsalolin da ƙasar ke fuskanta. Yana mai cewa wasu daga cikinsu sun fi mayar da hankali wajen jan gwamnoni zuwa APC. Game da haɗakar Peter Obi a jam'iyyar NDC, Kwankwaso ya ce sun zaɓi goyon bayan Peter Obi ne bayan nazarin da suka yi, inda suka ce shi ne mafi dacewa daga yankin kudancin Najeriya. Ya kuma bayyana cewa haɗakar ta suna da isasshen lokaci kafin zaben shekarar 2027 domin jawo hankalin 'yan Najeriya da kuma bayyana gaskiya kan raɗe-raɗin da ake yaɗawa. Marasa hankali ne kawai ke tunanin ina yi wa Tunubu aiki, a cewar Kwankwason. Hassana Suleiman Matazu, SSM Hausa TV.